How many places have you traveled to? Wurare nawa ka taɓa zuwa? I've visited all the provinces throughout my country. Na ziyarci dukkan lardunan da ke cikin ƙasata. Who do you usually go with? Da wa kuke yawan tafiya tare? I often go with my family, sometimes with my best friends. Sau da yawa nakan tafi tare da iyalina, wani lokacin kuma tare da manyan abokaina. What's your favorite tourist attraction? Menene abin da ka fi so a yawon shakatawa? That would be Venice City in Italy. I love riding the gondola along the canals while watching Italian people live their daily lives. Wannan zai zama garin Venice a cikin Italiya. Ina son hawa gondola da magudanar ruwa yayin kallon mutanen Italiya suna rayuwarsu ta yau da kullum. Have you ever been abroad? Shin ka taɓa zuwa ƙasar waje? Yes, I have. I came to Italy last year for a business trip. Na taɓa. Na zo Italiya bara domin harƙallar kasuwanci. What language do you use when traveling? Wanne yare kake amfani da shi yayin tafiya? English. But sometimes I have to use body language since not all people are good at English. Turanci, amma wani lokacin dole in yi amfani da yaren jiki tunda ba kowa ya kware a Turanci ba. What do you usually do during your trip? Me kake yawan yi yayin tafiyarka? I often go sightseeing, take pictures, mingle with the local people and sample the local cuisine. Sau da yawa nakan je yawon bude ido, in yi hoto, in yi cuɗanya da mutanen wurin, kuma na gwada irin abincin da ake yi a yankin. What do you do to prepare for your trip? Me kake yi don shiryawa tafiyarka? Before the trip, I search for information about the location, weather, famous tourist attractions, transportation, local cuisine and prices on the internet. Kafin tafiyar, ina neman bayanai game da wurin, yanayi, sanannun wuraren shakatawa, sufuri, abincin wurin da farashin su a yanar gizo. What do you usually bring when you travel? Me kake yawan ɗauka a yayin tafiyar? I usually pack my suitcase with some necessary items such as clothes, medicine, food, a map, and a camera. Kullum nakan shirya akwatina da wasu abubuwa masu mahimmanci kamar su tufafi, magani, abinci, tasawira da kyamara. Do you prefer traveling by car, train, or plane? Shin ka fi son tafiya ta mota, jirgin ƙasa ko jirgin sama? I prefer planes, although it can be a little expensive. Planes are much faster than any other mode of transport. Na fi son jirage, duk da cewa yana iya zama da ɗan tsada. Jirage suna da sauri fiye da kowane irin sufuri. Do you prefer traveling alone or joining a guided tour? Shin ka fi son tafiya kai kaɗai ko ka fi son shiga cikin masu jagoran tafiya? I love backpacking with my friends who share the same interests as me. Ina son jerawa tare da abokaina waɗanda suke da ra'ayi iri ɗaya da nawa.